Hanyoyin da suke gurɓata muhalli wayanda aka sani sanannu guda uku ne. Na farko gurɓacewar ruwa a muhalli, gurɓacewar iska a muhalli, sannan gurɓacewar shi kansa tsandaurin muhallin da muke rayuwa a cikinsa. Duk wannan yana gurɓacewa ne ta yawan buƙatar da bil'adama yake da shi da kuma biyan buƙatar da bil'adama yake samu a karan ƙashin kansa. Misali, idan ka je kanti za ka sayi abu ɗaya, to dukkan abin da za ka siya ɗin nan a leda ake sako maka shi, bayan shi kansa a leda yake. Saboda haka kaga idan ka tashi ka cire abin da za ka yi na buƙata, ka samu ledoji guda biyu wanda kuma ta zai ka zubar da su dole baka buƙatar su. Saboda haka wannan yana taimakawa wajen gurɓatar muhalli. Shi kuma na ruwa wanda yake shine kamar wanda muka fi sani da kwata a nan ɓangaren mu, shine kwata kala-kala ce. Akwai kwata wadda take fitowa daga rariya wadda ake amfani da su da kayan kicin da sauransu daga kicin. Akwai kwata wadda take fitowa daga wurin wanka da sauransu. Sannan shi ma wannan yana samu ya gurɓata ruwan da muke sha, domin a ƙarshe dai sai ya tafi kogi ko kuma teku, inda ruwan da muke amfani da shi musamman na kogi yake zuwa, ƙarshe dai nan yake tafiya, ko kuma a'a ya nutse ya tafi can ƙarƙashin ƙasa ya taɓo ruwan da muke jawowa a rijiyoyinmu muke amfani da shi. Wannan kenan. Na uku shine iska. Ita kuma iska ana amfani da ita, tana gurɓacewa ne ta hanyar amfani da hanyoyi masu gurɓata muhalli wajen samar da makamashi kamar girke-girke da itace da sauransu, ko kuma a'a wajen ƙona man fetur, motoci, ababen hawa da sauransu wanda suke samar da hayaƙi. Wannan hayaƙin shi ma yana gurɓata iskar da muke sha. Saboda haka akwai hanyoyi da yawa da masana kimiyya suka fito da su waɗanda suke taimakawa wajen rage waɗannan abubuwa, domin ba za a ce an kawar da su gaba ɗaya ba, amma dai akwai hanyoyi da yawa wajen da ake amfani da su wajen rarragewa. Waɗannan hanyoyin kuma mu a nan ɓangaren mu kwata-kwata ma ba a kulawa da su, amma idan mutane suna so za su iya samun waɗannan hanyoyi ta hanyar irin waɗannan shirye-shirye da muke yi na wayar da kai, domin su yi amfani da su a ɗaiɗaikunsu da manya-manyan kamfanoni da masana'antu da dai sauran al'umma da kuma gwamnatoci gaba ɗaya.